Mu koma jihar Gombe. Daman dai an san komanda ya jima da faɗa ra'ayinsa a jihar Gombe cewa jami'ar PDP zai Pantami. A yanzu kana na wannan ra'ayi? Ni fa gobe abin da mutane ba sa bambancewa. Ni fa ba na yin fati yanzu. Mutum nake yi. Ka aje jam'iyya? Na aje jam'iyya, ba ruwana da ita, mutum nake yi, inganci nake bukata. Ko a wace jam'iyya kake, kai zan wa yakin neman zaɓe don ka zama mutanen ka su huta. Profesa Pantami ya cancanta kwamanda izo itallansa. Kuma Profesa Pantami shigowarsa PDP yanzu ya raya PDP. Kai ka ga yadda ake fita daga APC a kuwajan ake shigowa jama'iyyar PDP, kuma dukka Pantami ake bi, ba wai jama'iyyar ba. Saboda ingantacce ne, malami ne a boko, malami ne a arabiya, dakta ne kuma profesa ne. Ina da ilimin zamani, ina da ilimin kuma alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka zaka ga yadda ake mulki a Gombe. Zai iya kare gwamnati mai ci kuwa? Gwamnatin ne mai taiwa mutane. Ino ya haifa an ce ya aika. Don Allah mai tsine na mutane da Allah, ni ai na san Gomben garin su kai na ne. Me yayi da yaya ma ici zaben wancan zaben? In ana cin ɓaure a batonin cikinsa, sannan shi kuma wannan ya tsaya din kiri-kiri fa kana jin fa wani lokaci EFCC take tuhumarsa lokacin da ya zo Kano nan shine shugaban Ketco. EFCC ta ringa cewa tana binkita biliyan 2 tare da shi. To ka gani, ka ji ma an ce wajen tiriliyan 2 ko biliyan 2, amma dai ni na fi karfi ga biliyan 2 ko tiriliyan 2 na mance. To yanzu wannan shine za a zaɓa a gwamna a Gombe. So kake gaba ɗaya dukiyar Gombe ta koma tasa? An ce albarkacin kuma waƙar da wannan mawaƙin ya masa ta sake kashe shi, kuma Allah ya ƙara wa Pantami farin jini, saboda wannan mawaƙin ya zama ɗan iska mawaƙi mara mutunci. Ina cin mutuncin malami cewa ina da kadarori a ina da kadarori a ina. To kai a ina ka samu kadarori da motocin da ka yi? Kai ba a tambaye ka ba? Sakare da kiki jahili. To don haka Pantami shine abin yi a Gombe. Mutanen Gombe a fuwajen suna yin Pantami. Kuma Pantami 2027 ka tabbata na gaya maka mun yi hirar nan da kai. Pantami shine gwamna in Allah ya so ya yarda a jihar Gombe. Kiristocin Gombe ma za su zaɓi Pantami. Dan ba dan wani abu ba, duk inda ka ga malamin musulunci ya zama gwamna, to ina da adalci a tsakankanin mutane da kiristoci har waɗanda musulmi ne. Saboda ya riga ya san abin da Allah ya faɗa akan kiristoci, a yi musu adalci. In makotanka ne kai musu adalci, in ka fitar da zakka ka ba su. Pantami dai ya san wannan. To don haka ni ba na shakka. Pantami yayana ike ce mini, amma ni kuma na yarda, ni kuma malami na ne, domin na tsaya a gabansa ya koyar da ni karatu, ya koyar da ni dukkan abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. Don haka a musulunci Pantami malami na ne, amma a shekaru na girme shi, a siyasa na girme shi, amma wajen karatu kan wallahi ni ɗalibinsa ne ni. Don haka kuma ina da buƙatar irin su Pantami nan gaba duk su dinga karɓe shugabancin watan gwamna a Najeriya. Ya fi komai inganci, kuma za a ga bambanci, za a ga bambancin jahilin ɗan boko da kuma bambancin mai ilimin boko da arabiya.